To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku mai kawo labarai masu ɗumi-ɗumi. To a yau dai kun ga na kawo muku wani gagarumin bidiyo wanda yake ba da mamaki na wannan yarinya wanda gashi nan tana magana akan cewa ita kare ya yi amfani da ita akan naira miliyan 1.5 1.5 million, kuma ta fito ta faɗi da bakinta akwai mai biyanta 1.5 million domin kare ya kwanta da ita. Ita kuma ta ba wani laifi ba ne, amma mutane wai suna ta cece shi ne take fitowa tana faɗi, tana confessing, tana jajjada ma mutane wannan abin ya faru ne, ba bai faruwa, amma ba wani matsala ba ne, ba komai ba ne. Amma na fi so ku masu kallo ku ji da bakin ku, saboda da turanci ta magana ce sa da fassara muku kuma tana da faɗa ma mutane babu wani infection, babu wani ciwo da ya kama ta, kuma ba wani abu ne. Inda ce mutum ya san ko nawa ne ake cin 1.5 million, ba za ka yi magana ba wai don ta kwanta da kare, za ka ma ba ta shawara ne a matsayin ya kamata wanda ta yi, ba wani biddi ba ne duk haka take faɗi. To ina so masu kallo ku biyo ni ku je maganar nata yadda ta faɗi a nan. What's the big deal there? I only slept with a dog. I did not kill somebody. You, in your life, you've done worse. And besides, have you seen 1.5 million naira before? Just like a big deal. I only slept with a dog. I did not kill somebody. And mind you, I'm not infected, no. You get so